‘Yan Najeriya a yi zaɓe ba da faɗa da zub da jini ba. ‘Yan Najeriya a yi zaɓe ba da faɗa da zub da jini ba. Allah mulguyubi da kai ni ka fara zubin ƙasidata, don kai ne ka ƙage halitta, kai ka kula da rayinta. Sannan ka haramta zubar da jini na tako mutuncinta, wanda ya fi daren wani dan duniya ba za a kai shi kure ba. ‘Yan Najeriya a yi zaɓe ba da faɗa da zub da jini ba. Kai tsira aminci gun Mahamudu abin biya gunmu, wanda ya ce da sulhu da adalci su zamo ɗabi'armu, alayansa har da sahabu da sun zama samfuri gunmu, gun haƙuri da kara kan duniya ba su dinga zub da jini ba. ‘Yan Najeriya a yi zaɓe ba da faɗa da zub da jini ba. ‘Yan Najeriya na kudu da arewa ku karkaɗe kunne, manya da yara zancen nan da nake muku yau muhimmi ne. Karɓar gaskiya daga inda ta zo duka ai farilla ne, domin gyara kaya har abada bai zamta mu raba ba. ‘Yan Najeriya a yi zaɓe ba da faɗa da zub da jini ba. Zaɓe ya taho yau manya da yara na ta yin ɗoki, kowa alfahar da gwaninsa yake daga zuci har baki. Ran zaɓe mutane kowane lungu kan yi tattaki, domin dangwala wa gwaninsu ya zam nasara a duka mazaɓa. ‘Yan Najeriya a yi zaɓe ba da faɗa da zub da jini ba. Duk ɗan takara da masoya nai da suke muradinsa, in kai ba ka san wancan ka sani wasu na buƙatarsa. Kowa na da damar zaben mai iya kare ‘yancinsa, ya dace a zam a cikin natsuwa ba za a zub da jini ba. ‘Yan Najeriya a yi zaɓe ba da faɗa da zub da jini ba. Shi zaɓe kusan ra'ayi ne ba tilas ake yi ba, ba a matsa wa kowa yin zaɓe in bai yi niyya ba, sannan ba a tilasta maka zaɓen wanda bai ma ba, wanda kwa duk mutum ke son jefa masa to ba za a hana ba. ‘Yan Najeriya a yi zaɓe ba da faɗa da zub da jini ba. Wansu su zaɓi jam'iyya mai jirgi, wansu mai keke, wansu gwaninsu mantau mai laimo, wasu tanko mai fanke. Wansu su zaɓi alhaji, wansu kwa mai sarƙa da fankeke. Ba mai musguna maka dan haka nan kai ma ba za ka matsa ba. ‘Yan Najeriya a yi zaɓe ba da faɗa da zub da jini ba. Shi ra'ayi kusan tamkar riga yake ‘yan uwa nawa. Wansu su ɗau fara, wasu ja, wasu koraye ka ɗinkawa, wansu milik da shuɗi ko kwa baƙi da yalo ka ɗaurawa. Ba a hana wa kowa bin ra'ayi nasa ‘yan uwa ku yi duba. ‘Yan Najeriya a yi zaɓe ba da faɗa da
da zubi da jini ba. To kowanne akwai manufa da tasa zai je yayo zaɓe, wansu nufin su kawo canji domin ci gaban gobe. Wansu kwana ganin da a sake gini a yi gara a yi yaɓe, don haka kowane da irin ra'ayi na sassa ya je ga mazaɓa. 'Yan Najeriya a yi zaɓe ba da faɗa da zubi da jini ba. To don haka 'yan uwa in kai ra'ayi fita nemi 'yancinka. Doka ta aminti ka yo zaɓe matuƙar da katinka, don haƙƙinka ne ka yi dangwala ba damar a kushe ka. Ɗan Najeriya kake ba daga Landan ko Uganda ka zo ba. 'Yan Najeriya a yi zaɓe ba da faɗa da zubi da jini ba. Don haka in ka je gun zaɓe hau layi a tantance, in ka dangwala ka je famar maza ɗan uwa kauce. Ba da faɗa ba ko zagin wani, wannan dai nasiha ce, in kuka ɗau wasiyar har a gama ba za a zubi da jini ba. 'Yan Najeriya a yi zaɓe ba da faɗa da zubi da jini ba. INEC na kira ka da gun zaɓe a iso da ko sanda, balle gariyo da barandami ko a ga kari ko adda. Duk wani ta da tarzoma a guje masa kar kuma yarda. Bai dace a ɗauki hayar ka buge wani dan a baka kuɗi ba. 'Yan Najeriya a yi zaɓe ba da faɗa da zubi da jini ba. Shi fa jinin mutum da mutunci nai ba a so a zubi da shi. Allah shi ya ƙagi dukan mai rai kuma shi ka kishin shi. Wanda ya fidda ran wani bawa babu haƙi azabar shi, ba ta kwatantuwa Allah ya sanar mana ba fani na faɗi ba. 'Yan Najeriya a yi zaɓe ba da faɗa da zubi da jini ba. To don haka 'yan uwa ku ji wanga kira ga maza da mataye. Duk lamari mu yi shi cikin natsuwa sararin mu har ɓoye. Mu yi aiki da ilimi kar mu sake a gane mu wawaye. Duk duniya tana kallon mu da kima bai yi kyau mu zubar ba. 'Yan Najeriya a yi zaɓe ba da faɗa da zubi da jini ba. Sannan kar ku manta kafu a Afirka kamar uwa ne mu. 'Yan Najeriya don Allah mu dinga tsare mutuncinmu. Mu yi haƙuri da juna mu da dukannin masu mulkinmu. Duk ku taho mu raya ƙasar mu ta ɗaukaka ba mu rusa ƙasa ba. 'Yan Najeriya a yi zaɓe ba da faɗa da zubi da jini ba. Shi mulki ku gane cewa Allah shi ka bayarwa, in har yayi nufin zai baiwa mutum kuma ba a ƙwacewa. In kuwa yayi nufin zai sauke mutum ai babu fasawa. Ƙarfi ko isa ba za fa su sa wasu wanzuwa a gado ba. 'Yan Najeriya a yi zaɓe ba da faɗa da zubi da jini ba. Al'ummar kudanci har na arewa ku ɗau nasihata, tun daga kan musulmi har da kiristoci mu sassauta.
Hausawa ya rabba Ibo da ƙabilu duk mabambanta, mai haƙuri da juna don rikici ba za ya kai mu gaci ba. 'Yan Najeriya a yi zaɓe ba da faɗa da zubi da jini ba. Kullum addu'ar da nake alasa ku riƙe bayanina, wanda na wallafa shi da kyan niyya san ba nufin ɓarna. Ba wani ne ya sani na yi ta ba a saboda kishina, burina a kammala wanga election ba da zubi da jini ba. 'Yan Najeriya a yi zaɓe ba da faɗa da zubi da jini ba. Ni Bubakari na kanta makun shaida ba na siyasa sam, ba na ɓangaranci dunkula al'umma na kama kam. Allah ƙara ban hikima hakanan kuma karka bar in zam mai raba kawunan al'ummar al-mukhtari daga suwai ba. 'Yan Najeriya a yi zaɓe ba da faɗa da zubi da jini ba. 'Yan Najeriya a yi zaɓe ba da faɗa da zubi da jini ba. Assalamu alaikum 'yan uwa 'yan Najeriya. Wannan ita ce babbar tsarabar da muka samu daga ɗan uwanku a musulunci, Malam Abubakar Ibrahim Alkantamawi. Tare da fatan kasidar za ta bada gudunmawa wajen kammala zaɓuka cikin kwanciyar hankali da lumana. Ga dukkan mai neman ƙarin bayani akan mawaƙin sai ya tuntuɓi wannan namba kamar haka: 0800 22 58 1902. Muna godiya ga dukkan wanda ya taimaka ko zai taimaka a nan gaba wajen irin wannan hidima ta al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ayi zaɓe lafiya.